Harry on the beat. Yazile mulki sarki da daban tasiri, kawo mana alkhairi ka ɗauke shari. Madan ni badan sahibul asrari, ya aina sir sayyidin sadati. Halitti salati Allah ga abban binta, dan girma na salatin ka ya bewa halitta. Na faɗi madanki aka yi mana duka halitta. Shewa Ahmadu Tijjani mun san shi sarki ne, Maulaya Sidi Ibrahim afuwan Maulaya. Kuka jawo ni kuka ɗora ni bisa hanya, sallama nai a gare ka mai gidan Jibrila, sallama a gare ka ta kamar Azra'ila. A cikin isar ka ne aka ba Mika'ila, ya manzan Allah san ka ya wuce sallah. Badalar duka annabawa ka daga tuta, ya manzan Allah. Madogarar bayi kake haka ni na fahimta, Allah kai yake duwa sai ya wadata halitta. Ashe Allah ya ba mu cikin alfarmarka, domin cikin himmarka ni na fara yin yabonka. Ka taka ɗaiɗai ya Rasulu mai laulaka, jinjina ta a gare ka ya sarki Mahamudu, jinjina ta a gare ka ta kamar Autadu. Gaisuwa nai a gare ka ya sarki Mahamudu, na gode wa Rabbana na ƙara alhamdu. Kake ya Rasula an gaza gano ka, mai alfarma kake ya mai garin Makka da Madina, mai taguwa da buraka ba wanda ya san matsayinka. Mai Abubakar Sadiku ga Umar bayanka, ga Usman bin Affan ga Aliyu zakinka. Dan Allah annabi ka kara sada mu gare ka, Allah annabi, dan Allah annabi, annabi, dan Allah annabi, dan Allah annabi, annabi, ka kara sada mu gare ka.